Allah kai wallahi wallahi watan ne bisa ka gane ne wai to kai ko shikenan don ka saba ban dan wani abu don na gani ka alhaji lahiya naga ka bata rai ba haka mun ka saba da kai ba don mun ka taho in ina dan cikin wani yanayi ina cin ma ka dan ba wani abu in gida kai tsaka ja to wallahi nan da ka gane ne dole na baci shi subhanallahi yanzu wani bugo min waya ban san ko ne na ba eh yace min wai mina na sarauta ga ta dan masanin binji da za a nadawa an ba ko wani na kuma na nace to in dai ba aba Mustafa Muhammadu Binji wa ga sarauta wallahi kwatar ne ni hito kana ga nayi barin gari sai yau shi na yaro mai kirki wanda ya san girman jama'a ya san kowa shi na a shugaban matasan jam'iyyar game albarka ta to kuma sannan yanzu a ce wai a nada sarauta ba a mai ba kai Allah shi ta muke na lambar da an ka kire ka shin da ita wannan na ya kire ka shin a tsaya wannan na ya kire ka to ina ni san shi ni na san ko ne na to wallahi latsa kana yayi wallahi Mustapha Muhammadu Binji youth leader na PDP shi a dan masanin Binji in ji Allah ba in ji kowa ba ya kwatar ne Allah wallahi shi na kakkasa duwar Allah ya kasa ma na ji wani alhini ya ratsa to wallahi ka ji Alhaji Allah to yanzu kan ji magana Mustapha Muhammadu Binji shi na youth leader na jam'iyyar PDP yanzu haka kuma magana da nake da kai shi Allah ya zaba dan masanin Binji jibi ni ka abin ya bani mamaki jibi 26 na asibiti can muka zuwa mu barje gwamnati mu nan za a yi to zaka ji to lalle ko ni can asubahin kai mai Binji a kwarai to wanga in dai ba kai ba dan masanin Binji ba ko uban masani ya kamata ba shi awalla saboda ni Allah shi take ka dadi na da bawon Allah nan ga Allah ya dauka kashi kuma bai dauki kai ne kowa ba bai da girman kai wallahi ko kwana yake abin da zuciya take ka wadi amshi ta hoga su ka samu gorau ya kwada min haka nan kwamishinan matasa da wasu ka san su da shi da gorau ka to zukan tunda ka kwantar da hankali na kwale da gaske bari in koma gida nun su ba su lafiya ba don Allah wallahi niyya ta in ba ai ya hankuri Mustapha Muhammadu Binji shi na zababbe in ji Allah wanda Allah ya zaba to abu guda zan cewa Allah ya shi saka mu mai girma sarki yakin Binji amin tunda mu dai abin da muka so ya muna wallahi ko yayi mana ko ba haka ba duk abin da muka so yayi mana mu ne wallahi kan ka kurkutan ne dan yau kan da ba ka samu komai ba ai hankuri don wallahi niyya ta ni kan daga to ko ne shiga daga gidan ko kuma a shiga dauko min tun yanzu kai zo ba da shiri ba to wai magana ka haka san ne hodi ka wallahi za ka ni to na gode to shi kenan lalle Mustapha Binji ka kai har tashi za a yi a bagari saboda kai to kai Allah ya zaba shugaban matasan jam'iyyar PDP kuma kai Allah ya zaba dan masanin Binji mai Allah ya mai bokaye